Welcome to UK English Club again. Yo abin da bamu koya shine hanyoyin da zaka cewa mutum a dawo lafiya. Idan kana so ka cewa mutum a dawo lafiya ko Allah ya kiyaye ko Allah ya bada sa'a ko Allah ya tsare yayin da zai tafi noje, zaka yi amfani da ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin kamar haka. Number 1, safe arrival. Safe arrival. Safe arrival yana nufin a sauka lafiya. A sauka lafiya. Ko Allah ya tsare duka. Number 2, safe return. Safe return. A dawo lafiya. A dawo lafiya. Number 3, have a good trip. Have a good trip ko kuma kace have a good journey. Have a good trip yana nufin a dawo lafiya ko Allah ya kiyaye ko Allah ya tsare. Number 4, have a nice trip. Have a nice trip. Ko have a nice journey. Shi ma ne yana nufin a dawo lafiya ko Allah ya kiyaye ko Allah ya bada sa'a yayin wata tafiya. Number 5, have a safe journey. Have a safe journey. Wannan shi ma yana nufin Allah ya tsare ko Allah ya kiyaye hanya. So a duk sanda kake so ka ce wani a dawo lafiya ko a soka lafiya ko Allah ya bada sa'a ko Allah ya tsare yayin wata tafiya, zaka yi amfani da ɗaya daga cikin waɗannan expression ɗin guda biyar da muka kawo.